Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum fan kari wani YouTube channel wani wakin ti Zarma ta Ayuba. Amisha Allah da isan wat kulam sirin yarwanya ko sano Ayuba Mustafa kun go Zarma ta Ayuba. Amisha Allah da hun kunotin kan tanam sirin yanum go video gana wani kan tuma bone ni makare sanum zin jahar sa musse. Wani no ga wat kun video tari YouTube bore makana ta kamata ne malo ku kulum. Am to insha Allah da hun video da wani wada dan rigan sun zasu na kalbanta. Na alaram ko to banta ga insha Allah da ci ban sanum masalai kan go mubara insha Allah dai. A misal ni banum mo bada kan bara insha Allah ni application wani go ran ga masalai kan garan bonsee insha Allah da samat kina yaran sai da adamu na phone sai ga gawal bin nan phone yin sai kan insha Allah da application wannan yin chemat kan nan ta yamma mai ta yin bonsee a to insha Allah da limar gan wannan video wala za su nakal banan ta samu kuga yaran sai da nan dugi matan yin ta application sabon matan nan ta ga goida application sai mu kina yaran sai da a misali insha Allah da yin kun banda ga aga gona yin sin din mobara insha Allah da dubo fugo mob ne rin sai an dum dubai masala kan go moba ga kan sai borawo ga ne rawal bin da ya cinno go moba ga kan sai borawo ga ta ya cinne a to insha Allah da yin ku application wannan ga ga sin go kan ga nu dubu har bamba bamba kai kan ku mobara anam duga hansin bon sai kaman tinda borford ma kama dan sai insha Allah da nigin ga gon bon sai na man tonum nan ko na borford ga na ma moba go ne sai ga har moba go insha Allah da din application wannan golan mobara nigin di moba masala ko kan gara an din bai han kan sai no ba ga ne ra da han kan sai ba sai ga wa ba ga ma da talaka sai no ba ga ne ra wannan bin ba farga moba da no ne bai insha Allah da wannan bin masala fona ga ne bai insha Allah da din gan wannan video zo am to insha Allah da halin question tun wannan video in su din yan nim gul video ga na wannan kan tuma bo ne da YouTube no ga guna wal bin mai subscribe nim ka kare sai nim zin ga har sai mai wannan ga na wato kin video sai da ke YouTube bare mo kana sai kamar tani man lot kukulum insha Allah da Facebook mo na guna guna da dun ko pejo ran guna na kan tum like din dai ma kare sai walbin dai da followers ni an tum sai ni ma followers sai wadin no gana wasu kin video ita dake Facebook bare mon ga bokan nan sai kaman tene mun dojo kukulu am to insha Allah dai nan gurin na sai hazza wassalam ka dai duk ce ku bar wani video zora in ku sintir wani video salamat kina alkol sai mun kan nan sai application kan bar ni tega mo ba hay wo guna daga masala guna da kin gara insha Allah dai salamat kin nan kawalon sama sai insha Allah dai ka kawo tonan dan godon to insha Allah da mun gurbi da gana gana kan sin discretion wal bin comment sin daga insha Allah da gilin ko gisan sin odin to insha Allah da din gilin ko din karakin san mat kan godon Facebook no gana mun comment sin daga da YouTube no da Facebook no da YouTube no insha Allah da mun gurbi ga gisan sin video gana kire a da Facebook no da gis bene da ga ay YouTube mo no riga gis ganda insha Allah da san mat kan aran bi mat ka go YouTube da Facebook da to insha Allah da san mat kan da kin din karakin gida kanin website da san mat kan wo di yawo to insha Allah da hakanin sun website da sanar kan wadi ya cinai insha Allah da din kin nan ka ganda ya cinai to insha Allah da din kin da ka ganda cinai yoga cha ribarin ko din ramma wannan nan gono kan kai gumo to insha Allah da ni da kanani nan goni gidi kam labari kan tuma boy hantum fransai hantum angalai hantum arabci insha Allah da sanar kan wadi ya cinai ni chawkul kan wani fam da to insha Allah da ni gidi nan go ikana nan go bena fransai is found fransai gumo ani gidi ganan nan go ni sai un kuruhuna insha Allah da samar kanu da arabci na gani gidi sai angalaki na gani ne sai click here insha Allah da samar kanu da wakul kanin fam da din na kar a kone no din samar kanu da bogai dira nango to insha Allah da din no din kar ne ya kone ne website da samar kanu da yakin ne din na kar ne gidin gana kan da nango a kan da application da gani ma application gorandi to insha Allah dai irma kar nan kan gina sai gidi nango gidi hantum sai gidi install nango da ngumat kan gani hantum sai open wo to non gidi gidi non ni ga hantum sai kan install ni ma install gorandi insha Allah dai amai wo open ni ferse to insha Allah dai dun gunam gor nan go jiri hin dai mai ko benin gino hin goira application da at gabbe kulum hin goira application no insha Allah dai tan kan go da chin gidi bor zambar zangu ngai non application gorani ngai mobile ngai non goira application insha Allah dai tan kan go da chin ngano ya to insha Allah dai tan kan go akir ma kar fe da chin tan kan go dinna fe do to insha Allah dai nan go ngana chi bi sai and that kan daga ne mobile no permission wal binde no application permission kana ngor mobile bor wal bina kan sai fo insha Allah da ni gidi galon da to insha Allah da ni gidi hay ma mai ko kan gara ne ya to insha Allah da ngai nan kai kan godi masalai ka ke bin sim to insha Allah da sanar kan go di masalai ne ya to irin mun sintin bayana wana insha Allah ndi kan bayi hin za mo fo ngon kan bon kan bayi hin sam go photo ge bon kan bayi hin da di go bon ge ziri ya sanar kan go da kan bayi go na kula photo sambu to insha Allah wodi ne an gudi hala gor mobile ga da gor mobile gidi kan bayi sam ga da kai di go bon no da gor mobile gabai to insha Allah da ni gidi ngana kan an buddo din dai sai nan goni gidi kan goni sai kan agara to ni gidi kan nan gwa ne sai kan ate ne wadin gari mo ba bai ka ganna wani wani numano ya insha Allah da kan bai zai ga foto sambu to insha Allah da sanu kan gondi hin kan ta din furara a cine to insha Allah da ni hin kan ta ni gidi mun furara ya wasan mat kan gondi wadai ni gidi da mo ba nan go nan go first mo ba ga
to hayo kan go ni gidi hantum hantum ay kan go ni nangu kan go di bo go insha Allah le ni gidi nda nangu first mo ba daga nangu first di ko ni gidi kan nangu di ni asidi sayo di square go mo ni gidi kan ni mo ba nangu ma meno ko a to insha Allah le sama kan go di to yadi yadi non ki te gaga nam kala am ka ganda hare to insha Allah werum ko gidi masala kan go mo ba zamar mo ba agni te kan sinda tayu to insha Allah dani ngi dingani anango ma dani se good an gari makar ngi di kanani se kan voice aka wa ngani se kan good wadi mo go goy to insha Allah resermon kan ngi di achine na wona talano ki kan application ko talano ki kande insha Allah resermon ke mo bas wodi ngi di kan na lord ndey police da ga en kirandi ani ngi di kan ni sa yad nga mo ir mo bas goori wodi ma tayno samat kan go ngi to insha Allah din kan ngo mo ngi di ni nga che nam ka ganda hal bananta na haray bananta wo insha Allah dai dina kar ngi start to insha Allah ngi di nango pesante wo so bay ka halim ko to zangu to di ko to zangu kula ngi te kan din wona mo ba go 5000 no sintina ga agabo a zambar gu na gabo kanin dai sintina ga to a ganin take ngam zabuka zambar taci wa zambar haifoyen insha Allah dai wad no insha Allah sarmat kanu ngi dace ne ga dikan ngana wa ka ganda ya bi wai insha Allah dai wad ngi gabato ala kanda ma me rezano si gabo din sai na si wasi to insha Allah dai sarmat kanu ngi dace ne ni di mo bandango dina vibration haiwan insha Allah dai da gan vibration ngi di ngana gan vibration ska kala wa zinji bumbo so mo to insha Allah dai ngi dirma tun good ndi ga na ataya to insha Allah wala ni ngidi hantumay woto may mod nang foste ni ngidi ngene insha Allah wala hantumay dis bay barmay ni ngidi ngene ya asantumay wos barmay barmay ndey ni mo ba sin dangi te dangi sin mo ba nang fogon kan sin da kan danjo si goy te nang fogon kan danjo si kul da hantumay din sai sai si bay ka sama kan ngona ci nem ni ngidi mo ba barbaray mo hay wan mun sama kan ngona ci ne da ni wo telephone din go telephone ni ngidi din dan hanga ga ngi di abu walmo bindin go bokal hanga ngi di kan din no de habbe na hare dan hanga ga ngi di abu to inshallah de rumir kan ba dan ngi di din rumir kan ba dan ngi di ko bay fata din rumir kan ba kanim dam ka to inshallah de nangoni ka to video de ma video de kanim sidin yanum gulu video ga na ga no kan to ma bone ma kare senim zinja haro samir se wadno ga na watul kin video este de ke youtube wara imo kana se kamante ni no lot ko am to inshallah de wona kan ni ko kan to nangoni na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a karim ta kuma yon video este wara insha Allah da mutun ya mu har wani ya fosano Ayuba Mustafa kungo Zarma take Ayuba insha Allah da